Ƙani. In ƙani ya yau ɗin. Barka da zuwa Kitibo House. Kai ka damu da wani kitibo, ni ka walla ba shi ya kawo ni ba. Ina babanka ke da mishi. Kai waye? Ni haka tambayar ni wane ne? Mancewa da huska ta kai hala. Ni na hau da babanka ce mai a hauka ce in ta yin keke da hauka kwana biyar. Bayan kwana biyar zan zama miliyoniya. A'a. Tabbas yanzu na tuna buroda. In sauri ki da mishi ya ban kuɗaɗe na ban da lokaci. Ka zama miliyonan nan kenan ba sauki. Kan ya inda masu sauki dai. Dan hauka gada na keke da ta kwana biyar. Cikin gari ragaita da barkata ne ta yi. Da na samu kuɗin ga wallahi sai an gama. Gaskiya kai kokari. Ai ba ku. Sai da akwai wata matsala da ba za ta bari ka an shi kuɗaɗen ka ba. A'a. Na ga ragaita kwanaki biyar ta ci in kuma na yana da automita ta an matsala. Har yanzu baka gane me nake nufi ba. Yanda kake so ka zama mai kuɗi haka babana yana da buƙatar zama mai kuɗi. Shi yasa ya je wurin boka Kitibo. Aka gaya masa nan da shekaru 10 zai zama biloniya idan ya haukace. Ya ce ya da shi ne ya fara yi jiya. Kaga kenan ko yanzu saura shekara ta da kwana 364 ka hanya dawo daidai. Kuɗin nan fa kowa na buƙata. Yau kaga shi ya ba ku lugu'i ligi. Eho ana ruwan super blue da dalma jama'a an fara ruwan wuta. Wala hawla wala quwwata ya haukaci wallahi. Yau ko ragaita ta gani.